kai wannan ba kirki zai ba ina dai kirki wannan kai kana ganin shi ran sha'a ganin hawa yake amma dai Musa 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 wannan da kake gani ba kirki zai to kana gani ran sha'a bace bace wa zalunci Musa take ai girma ma shi bai san ka Musa muke cewa ba Musa Musa sai da anjima sai na ji ku operation din yau ya ba mu wahala fa operation din na ba mu wahala sai da anjima zan taba ka ene wanka kai wani mara take cewa ne eh me mara take cewa ne me kuke cewa eh man sa kai eh me kuke cewa me kuke cewa ai kaman kuna sa ne a'a yalla billahi ladhi bani bane wannan ne wallahi yalla kai me kuke cewa wallahi Allah shi me kuke cewa wallahi yalla wani kaman kuna cewa sa wallahi shine yalla billahi ladhi la ilaha illa huwa dan uban ku ba ku san darajar mu ba yalla bai abin kuna bacci a gadajen iyan ku dan uban ku muna gadin ku a bakin boda amma ku zo ku ne mana wulakanci wallahi waye sadin dan uban ku ku san daga ina muke yalla bai wallahi abin da kade na san nace shine nace Musa ni ma kai da ka faɗa kenan nace Musa sa ina ce yake no.